in Allah ya so sai inda wayonku ya ƙare, dan wayonku ya kusa ƙarewa. Ba wayo ne ganin kuna da shi ba. Can da kuna ganin kuna taimu. Kuma an yi zaɓe cikin gaskiya da adalci. Wasu 'yan siyasa sun shiga sun fita sun gama kai da sojoji an hanci kalar da abin. Shin wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar siyasa ta PNDS tarayya za su gaya ma mutane 'yan uwa 'yan Nijar waɗanda suka hito suka tallata shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yau kuma a ce suna da hannuwa dumu-dumu wajen juye shi. Kuma a ce suna nan suna tsara wai harkokin siyasa amma ba da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ba. Wani irin kwatamce za su yi ma magoya bayan jam'iyyar siyasa ta PNDS tarayya da sanadiyar wannan al'amari na 26 ga watan Yuli aka walakanta su aka ƙone mana cibiyar jam'iyyar siyasa. Aka ba wasu daga cikin uwayenmu mata kashi aka walakanta su. Wani irin shiri ko tanadi waɗanga mutane za su yi ma kansu na cewa za su komo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Dimash ce, yawmul Ahad, Lahadi wadda ta yi daidai da 2 ga wata na 6 miladiya 2024. To ‘yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake faɗa. Maras dalili ya ce ya za su da wanda suka tallata aka zaɓe shi, aka yi kammalallen zaɓe, aka ɗora shi matsayin shugaban ƙasa. Alhali kuma ya mance da cikinsu na suka hito, suka tona asiri saboda cin amanar da aka yi ma Muhammad Usman na shi na ya ci zaɓe kashi 59% suka hito suka hwaɗi, kowa ya jiya dai a cikin social media, ba wani na ya hwaɗi ba, 'yan fartin suna suka hwaɗi cin amanar da sun kai har suka ɗora Bazoum Muhammad bisa wannan kujera, kuma su yi imani da Allah Bazoum bai ci mulki ba, ko ba haka sun ka ci ba. Kaga wannan ka zamanto munafiki, ka zamanto fasiki, ka zamanto maƙaryaci, wanda mutumin da yake maƙaryaci kuma ba zai daina ƙaryar ba, zai kasance a cikin tsinuwa da la'anta na Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko kenan. Na biyu, ka yi magana akan cewa ainihin za su faɗa ma mutane. Wace magana su 'yan fartin ku za su faɗa ma mutane game da tsohon shugaban ƙasa kaza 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 kaza? Ka bar ka ce za ku ce ma mutane, dan har kai kana ciki, dan kai ka yi su zama fasiki ma. Ai kai kana ciki. Za ku ce ma mutane nan da wasu shekaru in muna raye? Domin 'yan Nijar sun ga huskokinku na asali. 'Yan Nijar sun fahimci ku ba masu kishin ƙasa ne ba. 'Yan Nijar sun fahimci ku ba ƙasar kuke so ba. 'Yan Nijar sun fahimci ku aljihunku kuke so, 'yan teren kanku ne kuke biɗa. Ai 'yan Nijar sun riga sun ga huskokinku na asali, bari ca su ku. Domin yanzu in akwai wasu maƙiya ga mutanen Nijar, to kuna. Nijar ba ta da wasu maƙiya na zahiri, wallahi waɗanda suka wuce 'yan fartinku. Kun koma ganga kun shirya yaƙi, a riƙa yaƙa ƙasarku, don kar a zamna lahiya, don kar a yi mulki da kyau, domin a ce Nijar babu zaman lahiya. Kuna. Kun hita ƙasashen waje, kuna ƙulle-ƙulle, kuna haɗa kanu da turawan mulkin mallaka, kuna haɗa kanu da munafukai azzalumai ɗebabbun albarka 'yan siyasa waɗanda ke nan cikin Nijar, tsinannu waɗanda Allah ya hita da baya gare su.
suna ƙirƙiro ƙaryayyaki a cikin ƙasar Nijar suna tura muku kuma kuna yaɗa ma duniya. Saboda kuna la'antattu kuma ba dan komi ba dan kun rasa wannan ɗan kaso naku. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ba shi ne ya kai kansa bisa wannan kujera ba, Allah na ya kai sa. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. Babu wanda sai kai ne wannan matsayi in ba Allah ba. Amma saboda ku kuna fasikai, kuna tsinannu, kuna la'antattu, kuna ɗebabbon albarka, kuna ƙiyayya da iccen da Allah maɗaukakin sarki ya dasa. Kainuwa ce da shan Allah. Allah da kai ne na ke wannan aiki, amma ku kun koma ganga kun ci ku ba ku da ba. Ashe bari cewa su, ku hadda kai, domin huskokinku na asali babu abin da za ku ce ma 'yan Nijar, dan baka sani na ba kai. Ai kai dan kana waje na su wa'anda annan cikin gida suna munafuka suna iza maka ƙarya dan da kasari. Ai su sun ga zaman da ake cikin ƙasar Nijar. Sun ga irin kaskanci da walakanci da kallon hagarara wanda talakawan Nijar suka yi musu, saboda sun san da suna ke hwatakka a zamna lahiya. Sun sani. Wannan ɓace-ɓace da zama cikin birokin ne da 'yan fartin ku suke yi cikin gari ya mai, wannan muna labarin shi. Babu wani aiki yanzu cikin gari ya mai illa duk inda sun ka zo sun ka tsugunna ini na suka yi bacin mutane. Da sun yi haka cikin biro babu kuwa sai a taru. Wai babu laihi. Ku ci gaba da taruwa. In Allah ya so sai inda wayanku ya ƙare, da wayanku ya kusa ƙarewa. Ba wayo ne ganin kuna da shi ba. Can da kuna ganin kuna taimu mutane wayo, akwai wanda za ku juya ku yi kaza. To za a zamna sai wayonka ya ƙare, ka zama dolo. Kana zubowa miyo ana sawa kyalle ana shahe maka, an wuce tunaninka. Insha Allah. Da wa'anga bayo Allah da ka gani, Allah na ya kawo su, kuma ya kawo su na dan su ceci ƙasar ga ta Nijar. Kuma duniya ta shaida. Duniya ta shaida ƙasar Nijar ta sun kato su ce ta, kuma suna bisa ga hayya. Saboda haka ku ci gaba da duk taron da za ku yi na munafunci. Ku ci gaba da gada wadda kuke yi cikin birokin ne na zalunci. Kuna mitin na ƙarya na iskanci. Sai an kai da wayonka ya ƙare. In muna raye ni dai in ni raye in babu ne Allah su sai an hudu haka nan. Dan sai an kai da wayonku ya ƙare, wayonka zai ƙare kaf. Kuma baka ka komi ba. Ka zama dolo kana zubo miyo ana so killi matarka tana shahi. Matarka tana shahi maka. Saboda bi, saboda kana kiyayya ne da iko Allah. Duk mulki duk ba daidai na ba in ba naku na ba. Gare ku ne aka fara juyin mulki. Ku koma ganga kuna shirya ta'addanci a cikin ƙasar ku ta Nijar. Saboda kuna ɗibabbo albarka la'antattu. Sa'annan ku ce akwai wata rana wadda za ku zakkuwa ku kalli huskokin talakawa ku ce ku mutanen ƙwarai na. Wata rana ita ta ababu. Kuma in akwai tare da duk tazzaka za ku san lalle tabbat kun ci bashin mutanen Nijar. Wallahi. Za ku san da tabbat kun ci bashin talakawan Nijar. In ma shirin irin wata rana ta kuka da za a ci a taho ai siyasa ko. To za ku san kun ci bashin talakawan Nijar. Su ma talaka za su nuna muku fuskokinsu na asali game da ƙasar Nijar. Munafukan banza azzalumai. Da ba ku da wani abu kullum abinda a gurinku a zaka ƙasar Nijar zai a kashe kowa. A kashe kowa. A hana ƙasashe zaman lahiya, jihohi a hana musu zaman lahiya. Wai ba dan komi ba dan ɗan teran da kan rasa. Ku kan kuna kawai kun ka sani. Saboda kuna azzalumai. Saboda Allah ya hita da baya gare ku. Saboda kuna marasa imani. Haba. To babu laihi. Saboda haka wannan mitin da taro-taron da suka yi na munafunci 'yan fartin ku, wallahi muna da labarin shi. Cikin gari ya mai. Za su yi su ƙare, za a kai ƙarshen wayonka. Ka zama dolo. Kana zubowa miyo mata kana sa kyalle tana shahi ma, saboda an wuce tunaninka, duk abu da kaka tunani an wuce shi.
kenan wayonka ya ƙare. Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ya kiyaye mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ya daga ƙasar Nijar mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Allah ya tsare mu shi. Allah ya tsare mu shi. Allah mun baka amanarsa. Allah ka kiyaye mu shi da kiyayewarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.